السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنانا فؤاد عمر نمدكم كسلما كنا سولارمو on Kebla FM. زامو زو موتيكا الكولين دا موكا موكو. موكا الكولي تشيوا زامو كاسنشي تاريدا شيخ يحيى ابراهيم ماسوسوكا وندا زيزو مو تشيكا بدا وني تاتونا وندا اكاي جيا. تو جيا سوني تاتونا وا سكانين Sheikh Yahya Masusuka da kuma Sheikh Ishaq Kagara da suka tattauna dukan su an ba su dama su yi bayanat sun faffada magaganu da dama to sa'annan kuma Sheikh watu Yahya ya samu wani jarabta na network ya bashi wuya matuka to bayan an gama debating mukabalan jiyan Kebla FM mun shawara mun dace cewa zamu ba biyun dukansu watu 1 hour awa daya ya so su zo sauran maganan da yake da suna da niyan yi da ba su samu dama sun yi shi jiyan nan ba su samu daman yau su gama wannan maganan nan shi yasa mun doki wannan alkawali cewa zamu ba su wannan 1 hour nan ya so su yi wannan zamu soma with Sheikh Yahya Ibrahim Masusuka hize muna magana yau na awa daya wanda zai faffasa maganan nan sauran abin da yake aje shi gefe da bai samu lokaci ya fada ba dukan shi zai sassake muna shi a wannan lokacin ga on Kebla FM kuma muna rukan Sheikh Yahya yau a tsaya muka samu networking nan a tsaya wuri daya domin kare mu shiga matsalan da muka shiga jiya gaskiya kar mu shiga wannan matsalan nan yasa ta bangaren ci kuma muna rokan shi akan haka nan Sheikh Yahya Ibrahim Masusuka yace we ya dubi shanin musulmai duniya ya gan kama abin ba wani shakka cikin we tijaniya in kaga wani musulmi ya ina giya maka kaman shi batijani ne tijaniya ne ko in kaga wani musulmi yana ce maka shi izala ne ahlu sunna wal jamaa ne ko in kaga wani musulmi dake wato giya ce ma mutane shi shi'a ne da sauran kadiriya da yayayayen weto ba shakka me shi dai saura yana ta cin karo da ayoyin alkur'ani da maganan kuma ubangiji wai ba shakka cikin wannan magana wasu suka ce wai tijaniyan gaskiya ba su ganshi kamar matsala bane izalan da sauran shiyan wai duka addini ne shi kuma yace wai a'a wai in dai addini ne a saya kan alkur'ani kawai ayi addini da shi wai alkur'ani ya hana ka kafa wani kungiya ka bashi wani suna cikin musulunci nan wai yace in dai kana son ka kafa kungiya ne ka yi shi kila kungiyan wato yan kasuwa ko wani abu haka nan amma wanda addini ne wai tijaniyan da aka zo aka kafa nan ai kuskure izalan da aka kafa nan wai ai kuskure shi yannan wai kuskure ne dukkan su suna cin karo da addini na musulunci da kuma alkurani Sheikh Yahya Ibrahim Masusuka muna maka sallama na musulunci ina ce assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مصطفى ما شاء الله شيك كمان ده نايمة غانا زاكا يمونا بياني بوي زاكا يمونا بياني نا اوا دايا مغانا دا كفا دا جيا دا بكسامو كاسا سكي دوكا با زاكا يي افاني دا وانا اوا دايا دا زامو تتا نا وانغا زوا غبا غوبي كو باينشي زامو زودا شيك اسها كغرا شكما يزو يشيكا ناشي awa daya cikin awa dayan kana da 40 minutes cikin awa dayan nan 40 minutes zaka yi bayanin da shi ya so sauran mintoci kadan da zai sauran mu samu mu yi wato doki kira kira ko daya ne ko biyu ne mu ji abinda wanda yake suna sauraro mu za su fadi shi yasa zaka yi magana ne na 40 minutes ya so a bayan haka nan zamu a doki wannan kira daya biyu ko uku mu ji maganan wannan bayin Allah nan kuma shi yasa muna rokanka already mun samu matsalan network a cikin wannan shiri ya kai su uku muna rokanka Sheikh Yahya Masusuka a magance a tsaya wuri daya a yi magana kuma a kula
ana watu kulawa da abin maganar nan domin in ba ka tare da mu ka gane kaman ba mu nan tare kari a ci gaba na magana ba ana kulawa da abin maganar ba zai kawo mana matsala kwarai duniya ana sauraron ka Sheikh Yahya Ibrahim Masusuka on Kebla FM Naam Sheikh Naam na san yanzu kuna tare da ni ko ana jin ka bismillah yawa to jama'a musulman duniya assalamu alaikum wa rahmatullahi Naam nan zunna ma ina ce jama'a sallaman ma ko sallaman bi gama ba mun ga masalan nan yana bude sallama muna samun network issue nan sai sa muna fata Sheikh ayi kokari in an san wani abin da za ya yi magance ta bangaren ka a yi wannan domin jiya mun shiga masalan mun samu mutan duniya da dama sun show disappreciation muna baka minti daya biyu ka magance wannan yasu na mu ci gaba na'am na'am masha Allah zamu yi kokari Sheikh ira samu wannan jarabta na network in again amma ba mu so she mun kai tsakiyar tattaunawa tukuna aje ayi kokari magance wannan issue muna so da wuri mu bari ya samu very stable network domin mu ji maganar shi nan da kyau ba mu so she an kai nisa tukuna zamu je mu shiga cikin masalan da muka shiga na jiyan nan wanda yake ya bari mukabalan jiyan yayi very difficult to understand. Jesa zamu shiga mu kawo Sheikh once again muna fata network ya stay this time around. Sheikh now muna jinka ina fata kana tare da mu. Muna tare Mustafa Ad. To bismillah ci gaba da bayani. To al'umman musulman duniya. Subhanallah. To ina ce unfortunately networking nan yana the same thing again kuma ba abinda zamu yi nisa cikin tattaunawan sa'annan mu je mu magance issue ba yana da very important mu samu good network in ba haka ba mun daga wannan shiri mu kawo shi wani rana daban amma ba abinda zamu yi wannan shiri muna magana na minti 1 2 3 bane in network ya kasance haka nan zamu ba jama'a hakuri mun daga wannan shirin ga mu nemo wani rana daban zuwa gaba mu zo mu yi wannan shiri amma mun one more time zamu jaraba ko mu duba in yayi in bai yi bane mun saki rana mu zo mu ci mu cika wannan alƙawarin ga na'am assalamu alaikum Sheikh Yahya wa alaikum Salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, Sheikh Yahya kamar da na fada nace in networking ya ci gaba na bamu iri wanga masala zamu daga wannan shiri mu duk wani rana daban zuwa gaba mu zo mu yi ta. Amma zamu mu duba su daya kuma mu duba ko networking ya saya. Muna jinka Sheikh. Ai bayani. Na'am. To, ko al'umma musulman duniya muna muku sallama na addinin musulunci a yau tara dai ga watan 6 shekara 2019 miladiya in ji malaman tarihi kuma kamar yadda ajiya mun tattaunawa da dan uwa Alrama Ishaqa Kagara wanda ke zaune kasar Malaysia kan wanda ya shafi wato ya halatta a kungiya ta addinin musulunci a rada mata suna bayan sunan da Allah ya rada mana na addinin musulunci Sheikh Isa Kagara yayi alƙawarin cewa zai kawo ayoyi cikin alƙur'ani waɗanda suka tabbata haka mu kuma muka ce zamu kawo ayoyi na alƙur'ani waɗanda suka haramta haka alhali shi kuma alƙur'ani mun sani ba tuƙa da warwara a cikin sa kenan ayoyin gaskata juna suke ba sa ƙaryata juna har in aka samu ayar da ta halatta kungiya ba za a samu da ta haramta ba in aka samu da ta haramta kuma to ba za a samu da ta halatta ba domin maganan Allah baya cin karo juna kuma a har kullun akwai laƙabi
ko kungiya wadda ba a kafa suna aka ce addinin musulunci bane kamar kuma misali na aka fara ba kungiya mai koyi da kafafobi ko ta teroli wanda in baka shiga kungiya ba ba a cewa ka saba ma Allah amma wanda ya kafa kungiya izala in baka shiga izala ba kana dariqa to bai bin ka sallah kuma bai yadda da addinin ka ba kuma bai dauke ka mutumin kirki kenan kafa kungiya ta addini illa ce network nan yana break again wai kungiyin nan wai illa ce to wurin nan ya break zamu yi kokari mu zo da shi back yazo yayi maganan nan muna so mu samu very stable network ye stabilize moon ina ce moon connect karatutukan da Sheikh Yahya Ibrahim Masusuka yazo da su domin are very important mu ji maganan shi duka yanda kamata na'am Sheikh Yahya bismillah yawa na farko kamar yadda muka ce kafa kungiya ta addinin musulunci tana jawo mutum kana sallah kana azumi kana zakka amma yace bai yadda da musuluncin ka ba sabanin kungiyar yan kasuwa ko ta manoma ko ta saibobi wadan baka shi ga cikin ta ba a kin ka a sallar ka ba ta yi ba don haka kamar yadda umarni ne na Allah an san Allah ke ba umarni amma mutum ma zai iya ba umarni wanda ba na ba kuma bai laifi ba kuma duk ya so tabbatar da ai ya da fati ko kana ka ce ka doka jami'an da zai da uniform ko jami'an tsaro su ce sun kafa doka daga 12 na dare kawai wanda ya shigo garin nan ko ro samti ya kafa doka ya ce in zaka tuka mota sai ka sa bel amma ba ka tambayi ro samtin nan ka ce to ya kuma aya ba ko da bai ci fa addini bane kuma ro samti idan ka ki tsaura da bai cewa ka saba ma Allah sai dai ya ce ka saba masa haka likita zai iya cewa ya sa ma doka kar ka ƙara cin hatsi amma addinin musulunci bai yi gaba da lakabi ba hana mummunan lakabi ya ce wala tanabzu bil alqaf kada ku rika jifa juna da miyagun lakuba amma yin lakabi musulmi a ce mai mumini ko musulmi a ce mashi mai gaskiya ko musulmi a kira shi da su ki da yake ka sani cewa ba ya kafa kungiya bane don bai ki kowa a cikin addinin musulunci ba yana da bambanci kana kana azumi kana zakari shi wan shiga wan kungiya za iya cewa ba addini amma yanzu za iya cewa mu kanawa ne kowa ko takwanawa amma ya saka ce duk wanda bai cikin wannan lakabin naku ba mutumin kirki bane kuma kamar yadda wanda yayi alƙawarin zai kawo su nannaki na kwai kungiya a addini ya kawo dalilai akan wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar akwai muhajirun da ansar tambayar da muka yi wa duniya shi ne kamar yadda yau masu ciki da farka da shi da banka da juna akwai wanda ya yi dari da ya yi kungi ya ta sabu na cewa an ga muhajiru boy Sheikh Yahya gaskiya wannan network jama'a yana so ya kawo masala domin yana magana wani lokaci a ji magana wani lokaci kuma ba gani wa me yake fadi to wannan masala ne bai ba mutane dama su connect karatun nan da kyau domin a so a samu good network inda aka san ana samu good network lokacin shiro wurin ya kamata base wannan wurin ya kamata base inda mutum ka san kana samu network base wurin nan do network yana da zone
zone da ka saba samun network wannan wurin nan ka tsaya wurin nan in ka change shi ne other way mun shiga irin wannan masala wannan duka tips ne isa Malam Yahya ta bangaren ka ku yi kokari magancewa dole ne she mu move mun samu inda networking dai ba mutun duniya su ji man wannan karatun ga da kyau ana sauraron mu cikin garin mu United States of America muna samu wanda suke rubutuwa we ba su ji net maganan ka da kyau domin networking nan mun samu wanda yake sun rubuto muna from business daga Europe the same thing ke sa muna ruka a kula kan batun sha ne networking nan for future kuma ai kokari a study wannan zone na a duba inda za fi samu good network ke so a maintain wannan zuwa gaba ya help mu cikin tattaunawar mu da kyau Sheikh Yahya muna jinka na'am na'am kamar yadda Allah mai girma da dauka musulunci akwai ayyuka da dama sallah azumi zakka kyautatawa iyaye duk ayyuka ne na musulunci amma idan aka tsaya a su kadai ya zama musulmi za su yi sallah za su yi azumi za su rika zuwa janaiza amma ba a samu wadanda za su yi wa'azi ba to shi musuluncin zai kare saboda ba za a rika karuwa musulmai wasu na shubali shi yasa Allah ya ga yawa musulmai yace wal takum minkum ummatu yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun Allah ya kira musulmai cewa to cikin ku lallai a samu masu azi to daga cikin dalilan da wadanda suke bugo waya a shirin da muka yi na cewa Allah bai yadda ka kafa kungiya ba dalilan da al'umma suke kawowa shine wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi ayan nan kuma rabin ta ne mutane suke karantawa ga ayar gaba tana nuna cewa haramun ne a kafa kungiye amma dan za a yi wa'azi ba lalle sai an kafa kungiya bayan musulunci a yi wa'azi ba mun sani annabi Nuhu mai wa'azi ne annabi Musa mai wa'azi ne annabi Isa mai wa'azi ne annabi Muhammad mai wa'azi ne amma bai kafa kungiya don zai yi wa'azi a cikin addinin musulunci ba kuma cewa wai in barna ta yawa cikin mutane wai ya halatta a kafa kungiya a zo don a kori wannan bannai shi fa annabi Muhammad ya zo ya kori lata ya kori manata ya kira ya kori uzza kuma duk ya kore su da wannan suna na musulunci ba tare da ya kafa wata kungiya ba ayan nan da ta ce ayi wa'azi to gaban ayar ba wata ayar a tsakani ma Allah ya ce to wala takunu kan lazina tafarraqu wahtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum adhabun azim Allah ce wai wala takunu kan lazina tafarraqu kar ku yadda ku zama kamar wadanda suka rarraba wahtalafu suka yi sabani min ba'di ma ja'ahumul bayyinat bayan hujjoji sun zo musu to sai al'umma suke cewa a'a aiwai wannan aya tana magana akan yahudu da nasara to ita ayan nan kalli musulmai tayi magana da su tace to su musulmi kas su yi halin waɗanda ka rarraba din shine ma'anar wala takunu kallazina tafarraqu kuma kai ka sani kungiyar ta kawo rarraba tunda dan izala ba dan dariqa bane dan dariqa ba dan izala bane dan shi'a kuma baya izala baya dariqa to da Allah ya ce mu koyi da annabi Muhammad a addinin ne fa yace mu yi koyi da Annabi Muhammad ba wai an ce in ka tashi sutura sai kai kalan wanda ya dinka ba ko in ka tashi gina gida sai kai adadin dakunan da yayi ko kuma in za kai kasuwanci sai irin abin da Annabi ke sayarwa zaka saida a koyin nan a addinan ce ne Allah ya ce mu yi koyi da Annabi Muhammad shine muka tambaye al'ummar duniya shin Annabi Muhammad yayi izala Annabi Muhammad yayi dariqa Annabi Muhammad ya shi'a amsar dole ka ce bai yi izala ba bai dariqa ba bai shi'a ba to kai da Allah ya ce kai koyi da Annabi Muhammad a addi me ya hada ka da izala me ya hada ka da dariqa me ya hada ka da shi'a kuma godiyar da muka yi wa Allah kan wanda ya zo tattauna wannan aka tambaye shi cewa shin idan mutum ya yi addini wanda ya bugo wannan waya ba dan Najeriya bane daga kasar Niger yake tambaye sa shin idan mutum ya yi addini ya gama bai shiga izala ko dariqa ko shi'a ba amma yayi wannan addinin yayi sallah azumi zakka yayi abinda Allah ya sa shi shin addinin shi amsashe ne ya ansa yace yi addinin sa amsashe ne domin
ba ruwan Allah da waɗannan sunayen kai tsaye ce ba ruwan Allah da waɗannan sunayen kenan duk abun da ba ruwan Allah da shi musulmi ko bai kamata yi ruwa da shi ba kuma baka taba gani abun da al'ummar musulmai suka dora ma kansu da take ba su ya kuma sun gaza yada ta kamar sunan kungiya ba yau duk irin yadda kake addini kai salle ka zama mutumin kirki in baka kungiyar mutum duk abun da ka faɗa za a ƙaryata ka dalilin rishin baka kungiyar ku tuna al'ummar musulmai annabin mu daya shine annabi Muhammad alƙiblar mu guda daya ita ce Ka'aba sannan Allah mu daya amma yau an wayi gari Allah daya annabi daya qur'ani daya amma yau al'ummar musulmai duniya ba mu yadda da addinin juna ba kuma yau in muka tashi zuwa aikin haji kada mu manta kungiyar nan kowa a ƙasar su kadai yakinta dan Najeriya ya sani in yana izala ko dariya ko shiya a Najeriya yake abin sa haka dan Ghana haka dan Morocco duk wata ƙasa da kake kungiya kana yin ta ne a ƙasar ku kawai domin da ka tsallaka muka tafi da ku Saudiya Makka za a yi sallah dakin Kaaba da dan izala da dan dariqa da dan shi'a nan ba sa bin juna sallah ba sa cin yankan juna amma kowa zai aje kungiye mu je mu bi limami daya a aikin haji kenan kuke anan muka aje ta a kasashen mu mun je can mun hadu mun yi sallah wuri masallaci daya limami daya kowa sai ya dawo kasar su sannan ya dauko kungiyar sa ya rataya ya ci da gaba da kafirta abukan addinin sa wanda suke kasa daya ya al'ummar duniya me ya same mu kuma in kace dukkan su suna aikata alkhairi ne kace to me laifin izala alkhairi ta zo yi me laifin dariqa alkhairi ta zo yi to yanzu ni ya haya musu suka inda zan yanke shawara in ce to shak isaka ka gara bayanin da yana yadda yau zan shiga kungiya to ina tabbatar maku tashin farko in nay shawara da shi cha zai in shiga kungiyar sa wanda yake yi idan kuma nay shawara da dan shi'a cha zai ka in shiga izala ka in shiga dariqa shiga shi'a kuma in duk sanda zan shiga izala sai na ki dariqa duk sanda zan shiga dariqa sai na ki shi'a kuma ba dama ni ya haya masu suka in narke in kasu rabi na ya shiga dariqa rabi ya shiga izala rabi ya shiga shi'a sai nayi haka ne fa sannan nayi musu daidai kuma hatta ka kalli shi'a da izalan nan masu ruwa su ma ba iri daya bane misali zuwa ga ƴan shi'a yanzu duk inda ahlus sunna yake ya yadda da Abu Huraira ya yadda da Abu Bakar ya yadda da Umar amma a wurin dan shi'a fa waɗannan mutanen ba mutanen kirki bane don haka Allah ya hana mutane jayayya yace wa atiullaha wa rasuluhu yace musulmai wala tanaza'u kada ku yi jayayya idan kuna jayayya fa tafshalu wa tazhabari hukum za ku yi rauni kwarjinin ku zai fita ga waɗanda ba musulmi ba su kaya ka junan kuma kuna fada to yau ka duba hatta cikin Najeriya da sauran kasashe yau ta kai ga bambancin aqida dan waccan kungiya zai dauki bam ya kai waccan kungiya saboda malamin sa yace yayi jihad ya kai ya kashe musulmai yazo yana kabbara azan yayi kokari kuma yau ba wai jira muke wanda ba musulmi ba ma su zo su yake mu ya ka junan mu mu musulmin muke yaka junan mu kuma mu anan Najeriya kada mu manta an kafa kungiya da ta kori kowa a musulunci ya koma ba sauran ko mutum daya tashin harko da an zo an tada na Najeriya ana addini ɗan dariqa suna ta addini su yi sallah su yi azumi su yi zakka ana nan take sai ga izala suka zo suka ce duka kafirai ne ba a cin yankansu ba a bin su sallah matan su ma sun kuwai kashi saki uku uku saboda haka sai al'umma akai ta karatu suka yadda akai ta shiga izala ana nan cikin izalan nan sai izalan nan ta rabu biyu da ta rabu biyu akai ta Kaduna da ta Jos Kaduna suka kafirta na Jos na Jos suka kafirta na Kaduna kenan waye rage a cikin musulunci ya kuma ba sauran ko mutum daya dama sun tadda musulmana addini suka ce musuluncin su bai yi ba suka kafirta kowa suka daina bin mutane sallah suka koma sauran su kadai su ma suka rabu biyu rabi kafirta juna tunda sun kafirta junan su sauran wa sun kowa musulunci ya zama ba sauran ko mutum daya kuma yau di yadda kai karatu idan ka shiga gidan radio kai bayani na gaskiya tashin harko wanda in aka ce wala yayi wa'azi dan kungiya zai ce maka dan wace kungiya ne da an faɗi sunan kungiyar da ba ta sa ba sai ya ce ai wannan dan bid'a ne
yau kun waye gari ku da kanku kuke kashe junanku da junan kun yi addini kuma kamar yadda na jawo aya jiya kafa kun ya aqida ce ta Fir'auna ba ta mummi bace Fir'auna da ya niyya ya mutanen Annabi Musa sai ya raba su kungiya kungiya dan ya jami'a kasu kamar yadda yau ke faruwa da an zo da kunnan mu Najeriya mun ji sadda aka yaki yan Shi'a ahlus sunna a masallatai suke kabbara suna jin dadi suna cewa an rage mugun iri to kuma da za a zo a yaki an ahlus sunna su kuma yan Shi'a za su ce madalla kamar yadda da suna kaima junan su bam alhali wannan sallah wannan nasa yau an waye gai kai da zaka zo ka ce a hadu a hada kai wuya wai sun kama mai laifi komin ayoyin da ka jawo mutun zai iya daga yatsa ya rika cewa to ai ya gama bayani bai jawo aya ko daya ba duk irin ayoyin da kai tunda baka ce ayi izala ba to kwata kwata karatun ka bai ba to yau kawai Allah ya ke gaya mana aqidar Fir'auna ce domin Fir'auna da ya karka mutanen Musa bai ji da anya kasu shi inna Fir'auna alil ardi ala shan yastaghibu da'ifatan minhum yuzabbihu abla'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin Fir'auna ya kasa mutane kungiya kungiya domin da yazo ya wadancan wancan su ce an yi daidai kuma yau mai ya kakkai in yazo mai kashe ka wanda bai san musulunci bai hotan bai ka aqidar da kake yi abin da ya sani kawai kai musulmi wannan sunan kasa haka kake kuke kin juna wanda yazo ya yaki musulunci wallahi ba ruwan shi bai tambaye kawace kungiya kawai ta ko bi zai saka kuma idan aka tambaye ka kawace kasa wani wanda ba musulmi tambaye ka yace wani addini kake ta zaka kai musulmi ne to yanda ka bashi amsar da kai musulmi ne me zai hana kowa duniya ya tambaye ka ka tsaya a musulunci kuma da zaka ce ka kafa kungiya ka rage barna shin kana na'am ajara saiwa Sheikh Yahya Ibrahim Masusuka kuna sauraron mu on Kibla FM suna na Fuad Umar. Naam, yanzu muna jinka a ci gaba da bayani. Naam, ai bai gana. Naam, muna jinka Sheikh, bismillah ai bayani. To ya samu wannan break cikin network shi nan kuma za mu yi kokari mu saki shigowa mu kawo Sheikh Yahya Ibrahim Masusuka yanzu ci gaba da bayani. Sunana Fuad Umar kuna sauraron mu Kibla FM website mu na Kibla FM www.kiblafm.com ku logo ku yi amfani da resources mu akwai shirye-shirye mu akan wannan site din in mutum ka miss wani shirin mu ka tafi kan site din ka je ka search in ka search za ka samu ka ji shirye-shirye nan tun farko har karshe na'am Sheikh bismillah na muna ce networking shi arwa yau yana bashi wannan matsalan na ai kokari check Yahya a gyara sayuwa a masa ta gefe a samu inda yake zai taimaka muna na'am yanzu muna jinka ai magana a ci gaba da bayani na'am innal ladhina farraqu dinahum kanu shi'an lasta minhum fi shay Oh boy, na ce again ya stabilize for a little bit. Gashi kuma ya koma wannan wato breaking na. Sai sa Sheikh Yahya Ibrahim Masusuka ai kokari masa a gyara position. Ya so ka ci gaba da bayanin na. Domin yanzu ka soma bayanin na. Kuma za mu yi kokari mu bude mutane na rubutu wa we gaskiya network ni na Najeriya ke bashi wuyan nan eh we na Najeriya ne ke bashi wuya amma su kuma suna samu wannan matsalan nan to amma ina tin yi reposition zai taimaka don wani lokaci na nan mutum ya kamata kai ka yi wani research around ya su ka samu inda yake abin na stabilize she can maintain wurin nan ya go a long way amma mutum ka samu wani good spot ka stay wannan spotin ne yana help a lot muna jinka Sheikh Yahya Masusuka na'am saboda haka Allah ya ce innal na'am yana break kuma Sheikh a gyara sayuwa sarrafu kuma dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay'in Allah ya ce wadanda suka rarraba addini na'am
إن فرقوديهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. منا تاري منا جينك أي بياني منا جينك شيء يو الله يجي واند سكا ربا الديني سكا ميدا شي كونجيا كونجيا الله يجي النبي محمد باكا شكينسو يو كوغا بند كونجيا سكا جاو يو مسلمي زي كفا وعزي زي يو عزي يكاري ينا يو مسلمي وان سردي كثوراري تفسيري دا اكي دا ازمي دا صورا محابرة دا صورا ما لما يسكي زاكا جي انش اسون كفا وعزي دانس ما اهل السنة ردي أهل السنة سكفة وأزيدان سوى إذا لا أزيدان سوى طريقة ردي إن طريقة سوى أزيدان سوى قال كاتو ردي أشياء الأمة مسلمي يوشي تو مكا سامو داما مكا يما كريستو چي وزي سسوراري الديني يوشي مكا ما غزاوا يوشي مكا سوران الأمة من دنيا باين الله ياغي أمنا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا النبي محمد كغرغر وأن دا suka ce Allah yana da dake nan wa azji hatta kristoci don ya tallata musu addinin musulunci kamar yadda na misali jiya idan ka haifi ayya hudu wannan ya shiga izala wannan ya shiga tsari wannan ya shiga shi'a wannan ya shiga kada kafu duka ƴaƴanka ne kuma suna sallah amma ka rasa waɗannan ƴaƴan ba ranar da kansu zai haɗu ba ranar da za su natsu su yi haɗoɗi tare in tabbatar maka takaicin su masa ya kashe ka ashe da Allah ya ce mai koyi da annabi Muhammad kamar yadda nake faɗa nake ƙara inda ya saida shi zaka saida ba a'a addinin ne Allah ya ce ai koyi da shi kuma son rai ne ka kafa sunan kungi ta kai ka ƙara ta faɗa ko shi a ko kaza kato ka rasa ayar sai dai ka kare kana tambaya kana cewa to yanzu mai shan sholi sho ma kenan zai iya cewa wai a kawo masa aya tunda kuma muke duniya ba mu taba jin mai sholi ya ce shan sholi shan addini bane ba a taba jin wani mai shan wiwi ya ce kungiyarsa kungiyar addini bace a zo a yi addinin shan sholi amma mun san an kafa kungiya ta addini ta izala an kafa dariqa an kafa shi'a saboda haka wannan abun son rai ne a tambaye ka aya a cikin addinin ka babu ita Allah ya ce balita ba allazina zalamu awahum bighairi ilmi muna tare da ku ai ko muna jinka duniya na jinka shay ina tabbabi ko muna jinka Allah ya ce to balita ba allazina zalamu awahum bighairi ilmi ka ba azalumai sun bi son rayuwarsu saboda jahilci faman yahdi man adalla wa zai shiryar da wanda Allah ya bata Allah ya ce wa malahum min nasirin ba su da mataimaka Allah ya ce fa aqim wajhaka lidini hanifa ka tsaida huskarka ga addini wanda ya karkace ma duk wani abu da ba musulunci ba fitratullahi allati fatara an-nasa alaiha Allah ya ce shi addini kai ne na Allah wanda Allah sai da mutanen sannan ya addini ba fa Allah ya fara yin addini ba fa Allah ya fara yin addini ba ya fara yin mutane bane sannan ya addini addinin ya fara yi sannan ke mutane yace su zo su yi addini kenan ba a gayyato ka kafa suna ba an gayyato ka ne ka zo ka yi addini Allah ce la tabdila li khalqillahi babu canji halitta Allah me halitta Allah yace zani qayyim wannan shine addini tabbatacce halitta Allah ne walakinna aksara an-nas ya'lamun sai Allah ce to ku musulman duniya munibina ilayhi wattaquhu wa aqimus salata wa la takunu minal mushrikin Allah ce ku maida lamari ga Allah ku tsaye da sallah sannan kuma kar ku yadda ku zama mushrikai su ma ya mushrikai sai Allah ce min zin farahum wa kanu shi'an su ne waɗanda suka rarraba addini suka maida shi kungiya kungiya kuma kullu hizbin bima ladayhim farihun kowa yana alfahari ne da nasa shi yasa nace da ka haifi ya hudu kowa ya shiga kungiya daban-daban to da kyanda ta ce su ma ya fiye maka sauki domin ka huta halayen yi masu wahala alhali ba za su yi komai a rayuwa Allah ce waye wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu ko da igiya Allah guda ya kada ku raraba to me farkon bala'in da ya fara samun musulmai a duniya shine kafa mazhabobi shi ya raba kan al'ummar musulmai akai malikiya akai shafi'iyya kuma ajiya kowa na kawo date na haihuwarsa ba wanda aka haifa zamanin manzon Allah dauki malikiya wannan mazhaba ta malikiya annabi ba
bayan ya rasu da shekara 82 ne sannan aka haife Malik haihuwar shi annabi ya gama addini har ya rasu to kenan annabi da sahabbai basu san an haife shi ba ma balle su malikiyar shi kuma a jingina malikiya ne zuwa ga Imam Malik kuma a malaman tarihi duk malaman sun tabbatar da haka ba aya bace ta Qur'ani amma duk malaman tarihi sun sani Hanafiya ana jingina ta zuwa ga Abu Hanifa shi kuma annabi ya rasu da shekara 69 aka haife Abu Hanifa wanda ya kafa Hanafiya Shafi'iyya kuma bayan annabi ya rasu da shekara 139 sannan aka yi Imam Shafi'i kabarin shi na Misra wanda bayan annabi ya rasu da shekara 139 sannan ma aka haifi Imam Shafi'i sannan ya kafa Shafi'iyya Hanbaliya kuma Abu Ahmad bin Hanbal kenan bayan annabi ya rasu da shekara 153 sannan aka yi to annabi kenan ba da annabi ya koyi ba kirkira abin sa yi karewa ma shi Ahmad bin Hanbal a Baghdad aka haife shi kamar da tarihi ya tabbatar sannan ka je kan bangaren mazhabobin Shi'a su Ja'fariya ana jingina Ja'fariya zuwa ga Ja'faru Sadiq shi ko annabi ya rasu da shekara 72 sannan aka haife shi sannan ka je ga Isma'iliya wanda Isma'il dan sa ne ya kafa shi ma ta bai bi ta ubansa ba je ka Zaidiya nabi ya rasu da shekara 64 aka haifi shi Zaid din Zaid bin Ali wanda ya kafa wannan Zaidiya har ka gangaro kan irin su Qadiriyya dariqa Qadiriyya wanda ake jingina ta ga Sheikh Abdul Qadir annabi ya rasu da shekara 459 aka haifi shi Abdul Qadir ka gangaro zuwa ga Tijani wanda shine shugaban Tijaniya annabi ya rasu da shekara 1000 ka tuna 1000 fa 1139 sannan aka haifi Shehu Tijani kuma ya kafa dariqa Tijaniya wanda yau in kana izala bai yadda da kai ba kai ma in kana izala bai yadda da ba ku yadda da juna ba to mu dawo kan izala wanda yanzu ba waɗanda suke mana kalubale in mu ba kungiya ma ɗan izala kafin ka ji dan dariqa ko dan Qadiriyya ko dan Shi'a ɗaya yayi magana ka ji dan izala goma ya taso to izalai Abubakar Mahmud Gumi shine ubanta shi ya kirkire ta kuma mun yi zamani da shi bayan annabi ya su da shekara 1332 sannan aka haifi Shi Abubakar Gumi to sannan yazo ya kafa izala to me matsayin iyayensa me matsayin kakanninsa me matsayin waɗanda suka biyo bayansa har zuwa kan annabi Muhammad dan haka musulmai mu daina yaudarar kawunan mu ya kamata mu tambaye kanmu wani annabi aka yi wahayin izalan nan ko dariqa ko Shi'a sai ka ce a ai mun kafa kungiyar ne dalilin mu yi wa'azi dan a rage banna annabi Muhammad fa mai wa'azi ne shi kuma da kansa yace inna ma umirtu an a'budu rabb hadhihi albaldati allazi harramaha walahu kullu shay'in yace wa umtu an akuna minal muslimin annabi yace ni an umarce ni in zama musulmi kuma da shi Allah yace mu koyi shi kuma shi ya kori lata da uzza to yau duk aikin da kake ganin kai kokari kamar yadda nayi misali aikin da kai fa komai kokarin da kai ka fara kwatanta kanka da annabi Muhammad kamar yadda nace kai kokari kila na dage wando ko na sa gemu ko na wasu abubuwa dake na alkhairi da kake ganin ka kawo to annabi Muhammad bai kafa kungiya ba fa ya kawo addinin musulunci har ka samu kai wa yasa ka kafa kungiyar addinin wanda shi annabi Nuhu ya kori ya husa da ya uka da nasara kuma ya tsaya a musulunci wanda na kawo ayar annabi Nuhu din wanda Allah ya gaya mana ba in tawallaitum fa ma sa'atukum min ajrin akwai alama ɗaya da nake so musulman duniya su dauka da na kawo misali na annabi Nuhu kawo ayar fa in tawallaitum fa ma sa'atukum min ajrin na dauka ko tun daga kan watul alaihim na ba'uhin wai da ce fa da ajrin wanda ke tattaunawa da shi shakki sai haka kagar sai ya ce wai a wurin sai an sa alaihi a wurin kuma a wurin nan na ga ya masa babu alaihi ya ce a a a dai duba da kyau duk juyin juya hali da zan yi in ce mashi babu alaihi nan ya ki yadda kuma gashi an ce shine shugaban alarammomi na jihar Niger abinda nake so musulmin duniya su taimake mu shine kowa dakin sa da Qur'ani ya dauko watul alaihim na ba'anuhin tana cikin suratul yunus sura ta 10 aya ta 72 daidai a duba wannan alaihim da yace akwai ta kuma na juyin tu hali akan a cire alaihim ne yace wallahi
nai nai nace babu ita yace a dai duba da kyau har aka tashi bayyana cewa akwai ta ba to ina son musulman duniya su dauko qur'ani qur'anin nan yana gidan kowa su duba su ga akwai alaihi din nan ajiya na kawo masa adadin wata da Allah ya kawo so biyar fatawalaikum Allah ya kawo ta so uku sa'atukum Allah ya kawo ta so biyu min ajrin Allah ya kawo ta so goma alayhin da yace asa kuma a qur'ani alayhi Allah ya kawo ta so 162 a kira da nake karantawa tasa kuma za a samu 161 saboda akwai alaihul laha kenan alaihi ta fara daga kan fatalaqa adamu min rabbihi kalimatin ta kare ai hasabu Allah ya kadira alaihi ahad kenan alaihin da yake asa kuma muka yi iya juyin juyi hali bai yadda a cire ta ina son musulman duniya su zama sheda su duba wurin su ga akwai alaihin nan ko babu to irin wannan abun shi yake faruwa tsakaninmu da malaman duniya yanzu in fassara ce kowa sai ya ce a ni malam ka ya gaya min to wannan fa rubuce yake amma akan ya yadda ya ce babu duk duniya ba wanda ya wuce kusure ni duk da na haddace qur'ani idan na karanta ba daidai ba kace min ba daidai bane zan amince in da awo in ga a gyara sai wasu na muna ji kuskure na Sheikh Yahya Ibrahim Masusuka shiki tare da mu yana samu wani breaking network in shi to yanzu ba da jimawa za mu bude phone lines nan nan zuwa minti kaman 10 mun bude phone lines nan ya so mu ji bakin wayanda suke sauraron mu in akwai ni tambaya ne za a bari su miko tambayar nan ya so mu ji wato bayanin da Sheikh zai muna Sheikh Yahya ya wani magana wani na ni kuma ina da wani tambayan da ya kamata yi mishi domin ya ce wai izala wai izala wato Sheikh Abubakar Gumi wai shi ya yi kafa izalan nan amma shi yace wai bai kamata ya kafa ba tunda ya kafa izala yana nufin cewa kamar izala wani anya ne daban yace wai na masanin iyayen shi Sheikh Abubakar Gumi na masanin kakannin shi wanda yake shi ba su samu ya sun ba kafa izalan a gaban su ba zamanin su ba ya masanin wannan mutanen nan Sheikh Yahya Ibrahim Masusuka a cigaba da bayani nan zuwa minti 10 zamu bude number na yaso mu doko wato tambayoyi kaman guda biyar na muna jin ka Sheikh to abin da nake musulmin duniya so sani cewa a ka'idar yare duk sanda aka canza wani abu a canza wasali kadai ko aka ƙara baki ko aka rage yaren nan yana canza ma'ana kuma zakai ta rigima da mutanen duniya akan wannan abu da ka canza yana ɗaya daga cikin abin da muka yi kokari a cire alaihi din nan alramma ya yadda a cire yace akwai ta har aka tashi yanzu a ka'idar yare in kace sati an kwana uku akai da yasa da shi da dai da Hausa ake shirin yanzu in mutum yace wane yazo gidan mu yayi sati to yana nufin yayi kwana to ci din nan da zaka mai da wasalta na ya koma sama ce wane yazo gidan mu yayi a gyara saiwa line na break kuma a gyara sayuwa da kyau yaso mu ji ka da kyau na'am na'am muna ji to ya tashi daga sati ko wasalin A ne kawai ka canza sannan kuma da zaka ce ba abban sani boy ina ce ya sai dai mu sake shigo da shi again kuma domin ya samu wannan matsala guda gudan nan wannan breaking nan saura wani few minutes ina so mu bude phone lines na mu ji bakin wato brothers and sisters da suke saurara in akwai wani disagreement ne Sheikh ya mishi tambaya yayi bayani in akwai wani karin bayani kuma na shigo da shi domin Sheikh yayi open kuma muna encourage wannan kuma an disagree ne a zo a facing shi Sheikh Yahya saura muna kaman minti 9 zamu bude lines din na ai bayani na'am yawa ina misali akan ka sai a gyara sai mu yi hak na'am a gyara sai kara akan kara wata yana canza yawa ni dai ina jin ku daidai eh muna jin kanzu ai magana yawa
ina magana akan ka'idar yare ƙara wani abu cikin yare ko rage shi yana canza ma'anar yare ko canza wasali kamar yanda muka yi misali da sati in ka ce baban suwa da yayi sati gidanmu to kana nufin yayi kwana bakwai in kuma ka ce baban suwa da yayi sata gidanmu kana nufin farawo ne kuma bambancin wasanti ne ka canza a ya koma a haka da zaka ce baban suwa ne mahauci ne to kana nufin kama yake saidawa amma da aka ƙara ke kawai ka ce baban suwa ne mahaukaci ne ke din nan da ka ƙara kawai ya sa abun ya zama rigima don ka ce baban su bai da hankali mahaukaci hattaran mu da ƙara wani abu cikin qur'ani ko ragewa don ina magana akan alaihi na aya fa inta wallaitum fa mas'altukum min ajrin ina son musulman duniya su shede mu su duba suratu yunusa sura ta 10 aya ta 72 za a samu alaihi nan da nace babu shi zai tabbata babu kuma ba shi ya kawo kuskuren ba ni fa na kawo ayar yace a sai na sa wannan alaihi alhali kuma a matsayin sa na shugaban alrammomi na jahan Niger baki daya don haka ina kiran musulmai su kowa ya dauko qur'anin sa ya duba to sannan ina so in yi gaba ba dan adam da ya wuce kuskure a lokacin da aka ce kai kuskure kan kaza kenan an taimake ka ka gyara kuskuren shikenan magana ya kare don haka yana daya daga cikin irin wannan kafiya akan abin da ba gaskiya ba mutum ya kafe shi yasa aka ce akwai kungiyar nan kuma duk ayoyin da zaka kawo tunda ni ban ce izala gaskiya bace in mutum dan kungiyar ne ba zai ga wannan ayoyin da na kawo ba domin ayoyin da suka hana kungiya na kawo su barkatai wala kunu kallazina taraku ga sunan na kawo su iri iri wanda kuma shi da kansa yace eh ko ba a kungiya addini zai karbu kenan yana daga cikin kazafi ko sharri ko rishin adalcin magana mutum ya kawo ayoyi kazo kace ya gama magana bai kawo aya ko daya ba amma yanzu da na tambayi ayi izala da an ja aya wadda tace akwai izala da duk duniya za ta ji wannan aya kuma da aka ce in aje wannan magana kwata-kwata in daina yin ta in ce kar an tambayi aya wai daidai yake da dan sholi yace a kawo aya da ta hana sholi ba mu taba samun fa wani dan sholi da yace sholin sa addini bane amma an ce mana izala addini ce an ce dariqa addini ce an ce shi'a addini ce to ya za a yi a ce ba za mu tambayi aya ba kuma mun yi tambaya ga musulmin duniya Allah ya gaya mana aljanu musulmai ne dan da kansu suka bada sheda suka ce wa inna lamma sami'ina la amanna bihi faman yu'min bi rabbihi fala yakhafu baksan wala rahaqa wa inna minnal muslimuna daga cikin mu akwai musulmai inji aljanu to kai dan izala da aka kafa izala an kai ma aljanu su yi izala dan dariqa da ka kafa dariqa ka ba aljanu da ka kafa shi'a ka ba aljanu amma shi Allah ya ba musulmi ya ba aljanu musulunci kamar yadda ya ba mutane musulunci kuma shi musulunci Allah sa masa hannu yace waraditu lakumul islam dinan na amince muku da addinin musulunci kuma annabi ibrahim ya gaya wa ƴaƴansa yace wannan fa zaben Allah ne inna allaha hastafa lakumud dina Allah ya zaba muku addini fala tamutunna illa wa antum muslimun kar ku taba yadda ku mutu sai kuna musulmai kuma kafin mu kare wannan shirin musulman duniya ina tambayar su dukkan mutumin da yaji wannan shiri da aka yi jiya kuma in baka ji shi baka danna ka saurare shi kan ƙari da aka yi wa Qur'ani nace babu wannan ƙari a cire shi ina so don Allah in akwai wanda zai duba Qur'ani ya ga abin da na faɗa ba haka bane to ina so ya bugo waya ya tabbatar wa musulman duniya abin da na faɗa nan ba haka bane ya dauko Qur'ani ya duba kenan idan har zaka zo karanta Qur'ani ka rika dauko abin da babu ka ƙara cikin Qur'ani kuma ka yi wa'azi a wannan matsayin kuma amma ce ma ka cire ka ki cirewa babu fara da za a daidaita da kai domin tunda ka yi ƙari ma'ana he ta canza dole kuma in ka rage wani abu dole ma'ana ta canza kamar yadda muka yi misali da yare sati ana maida shi sata ya canza ma'ana mahauci ana ƙara ke aka ce mahaukaci ya canza ma'ana kenan malaman duniya wallahi in zamu shekara 1000 muna program da su ba za mu daidaita da su ba tunda suka ƙara ma Qur'ani wani abu ko su rage Qur'ani kuma ayi da su su canza su ce ba za su canza ba wannan abun shi zai raba mu dan ba yadda za a yi mu daidaita in dai za ka ga Qur'ani ƙari kuma ka ana kiran ka alaramma ne ka haddace Qur'ani a ce ka rage ka kirage a ce a ba haka bane ka kiyarda kaga duk wani mabiyi na duniya na bangaren ku tunda an ce kai ne shugaban alrammomi kai ƙari kuma ka kiyarda cewa kai ƙari zai yadda fa abinda ka fara haka yake amma ina son Qur'ani ya raba mana gardama duk duniya su dauko Qur'ani wallahi ba wata qira'a balle ka ce mana ko bambancin qira'a ne ba qira'a da ta sa wannan alaihi
ayi a Qur'ani 100 na muna 62 ne wajen kira ta kara alai a wani banbanci don haka a wannan wurin babu wata shiga in ku to ne abu da take mun ba da dama wannan kungiyoyin Allah bai yadda da su ba da musulunci ya yadda duk sauran musulmai na duniyar kuma musulunci suka yi annabi Ibrahim ga yawa ƴaƴansa yace inna Allah hasafa lakum ad-din Allah ya zaba mu addini Yusuf ya ga yawa mutanansa annabi Yusuf yace tawaffani musliman Allah kashe ni musulmi annabi Sulaiman ya kira waɗanda basu musulunci ba yace Allah ta'alu alayhi wa tuni muslimi matar da ya kira ta musulunci yace tace wa aslamtu ma Sulaiman lillahi rabbil alamin Sulaiman da matar ta zadda shi shi ma yace wa utina ilma min qablha wa kunna muslimina saboda haka annabi Musa ma ya kira mutanansa yace wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin sabbin muslimai da suka musulunta zamanin annabi Musa suka ce wa ma tanqimu minna illa alaman nabiyati rabbina lamma ja'atna rabbana afrigi alaina sabran wa tawaffana muslimin Allah ya kira musulmin duniya yace ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun to wa'azin da kake kungiya ne dan ayi wa'azi to Allah yace ba mai wa'azin da ya anshi wa'azin sa sai wanda yayi wa'azi ya kira mutane a musulunci shine wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amil da salihan wa qala shin wannan addini da Allah ya kira shi musulunci ya ana a cikin ayar Allah ce wa may yabtagi ghayra al-islam dinan duk wanda ya nemi wani musulunci ba ya kaba guna Allah mai girma da kuka ce fa lay yuqbal minhu baza an sa masa wa fil akhirati min al-khasirin kuma abinda nake magana shine idan har aka budo suratu yunus da aka sa alaihin nan nace ba alaihi idan fa aka tadda babu wannan alaihin nan shi yasa ta ya wata shi daga kura ya koma akuya saboda haka kuran nan wata koma akuya in dai ba alaihin nan in kuma akwai alaihin da nace babu ita to musulman duniya su ka na masha Allah Sheikh Yahya a gyara sayuwa a gyara sayuwa Sheikh Yahya a gyara sayuwa shugaban alaran na muna jin kai magana Oh boy, boy, talk networking na ya interrupt again. Zamu budi phone lines in na. Zamu budi phone line domin lokacin mu ya kusa. Zamu budi phone line muruki kira kaman biyar. Networking na yanda yake yin na. Zamu kokari mu shigo da callers din nan kaman biyar. Kare mu zo mu gama wannan shiri ba mu ji wannan callers din nan ba. Zamu je sai wanda huke sauraron mu da huke da wani kira Adam Sheikh na ce zamu shigo da callers din nan domin yanda naga networking na yin yana extend muna lokacin da muka aje ya kai zai zo wuce muna tare ko zamu budi line na muna nan tare zamu budi line ne Sheikh mu shigo da tambayoyin na domin karancin lokaci insha Allah wanda huke sauraron mu za ku ku kira yanzu nan ku kawo tambayoyin ku in kana sauraron kana da wani tambayan da kake son kai ma Sheikh Yahya Ibrahim Masusuka ka hawo kan website na Kibla FM ka duki number nan ka kira ya su ka miko tambaya Sheikh Yahya Ibrahim Masusuka zai muna bayani mu ji abinda zai fadi domin Sheikh ya magaganu da dama yayi magaganu ya cire zani nan ne yace wai ai karatun nan wai ai karatun ya cire zani nan ne wai shanin karatun ji Sheikh Yahya Ibrahim Masusuka wai ba wani ka boye wani abu ya kamata fito da maganar duka yasa yau ya zo ya bude maganar nan ne ya zo ya yi hida ya aje wato wai ya wai yanda ya kamata ya karatun kenan amma da inda dai ya fada karatun da ya karanta cikin alkur'ani nan kai da yake kai ra'ayi da shi fine wanda yake ka disagree da shi kuma ka biyo shi yana nan tare da mun Kibla FM a wannan lokacin ga ya suka miko tambayar nan mu ji bayani zamu doku wato first column ke kan line assalamu alaikum caller sunan da kuma inda ake kira wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh na'am sanawar haka suna da inda kake kira danwa suna na isaka daga nan kasa Abirkos mutunan Niger to danwa malam isaka kana tare da mu live on Kibla FM duniya ana sauraron ka akwai Sheikh Yahya Ibrahim Masusuka shi kuma yana jinka a miƙa tambaya
da farko dai mun ma gidan radio Kibla FM fata alkhairi da ma'aikatan duka gidan radio su wannan fata mun gode na muna jin ka danwa muna godiya ai magana amika tambayar ina matukar godiya da wannan shiri na'am yana ji na muna jin ka kamar yadda aka gabatar sai jiya dai mallam ya samu matsalar rezo nace kamar yadda aka gabatar da shirin jiya dai mallam ya samu matsalar rezo to yau gaskiya alhamdulillah mun je ne sa gaba kuma muna yi ma mallam godiya mun gode kwarai mun gode dan wa ya kira ya miko fatan alheri Sheikh Yahya Ibrahim Masusuka waina maka fatan alheri wa ya gode ma Allah yau sauran karatun ka zo ka cika ko da yake akwai sauran kadan kenan domin karancin lokaci ne ina ce akwai sauran ko da shai karatun duka kenan na'am to shi kuma ya samu breaking shi ban samani kaman karatun duka kenan ba Sheikh Yahya nace karatun duka kenan domin nace kadan kenan ka sake muna yau na akwai sauran karatun nan ko ba haka bane kadan ne aka saki kadan aka saki daga cikin karatu akwai magana Kibla FM za yi sauraron wannan karatun nan duka suna nan zuwa anya za mu samu lokaci mu aje shirin nan duka wanda yake kuma sun swaba na wato fahimta tsakanin su da Sheikh Yahya Masusuka za ba su kuma dama su ga mu kamar yanda aka yi jiya mukabala tsakanin shi da Sheikh Ishaq Ibrahim Kagara za mu zo mu yi wannan ta calling da ya yi shigo nan zumun doki callers nan kuma uku ko hudu mu kada shike na shemu kullu line na muna nan tare da kai Sheikh caller ne ke kallon assalamu alaikum assalamu alaikum caller na'am Sheikh Umar Faruk na'am na gajiya sadawar haka ya ko gari aniya alhamdulillah Lafiya kala alhamdulillah. To ana jinka. Na Sheikh Ibrahim Masaka. Na'am, daga ina kake kira ya sunanka? Duk da ban ji program din ki ba. Sunana Bashir Arab daga Niger Sileja. To, duniya ana sauraron ka. Naji bayanan da Sheikh Mala ya yi. Na'am. Adama zahiri gaskiya shi da kaidan aya in dai aka jawo shi ba daidai ba to dole fasaran dole zai canza to amma da dama malamai ba sa la'akari da hakan kuma gaskiya abu ne wanda yake abun dubawa sosai na'am na'am to mun gode maka danwa shi kuma wai ya kamata malamai su use caution yazo wurin inda suke karanta ayoyin alkurani wai su kiyaye domin ba ka karanta shi daidai ba wai fahimtar ya bi daji ina ce shi kuma na shi fahimta kenan domin wanda ka karanta ayan nan yanda ya kamata ka karanta ba fahimtan ka shiga wani wuri inda zaka shiga nan ta ban sani ba cikin teku ne ina zaka ta wadai ka je shiga wani wuri zamu duku another caller assalamu alaikum caller sunan kuma da ke kira nam wake kan waya sunan da kake kira to definitely wannan ba hankalin mai shikan shirin nan mun drop wannan kiran nan zamu shigo da wani caller daban kuma right away assalamu alaikum caller sunan da kun da ake kira sunana mahmud billah to dan wa brother mahmud kira daga ina daga algeria daga algeria to brother mahmud duniya na sauraron ka ko Sheikh Yahya Masusuka shi kuma ina nan tare da mu amika tambaya ukure ki ni nawa advice ne nake so in ba mallan naga mallan na da network problem amma da na ce mallan ya try glow kuma dan wa kai ka zo ka advertise ma glow ne ko domin yanzu yes masha Allah na'am ko yanzu mun kira Nigeria akwai matsala ya san glow in ya jaraba glow network shi na da kyau yafi sauran to ba wannan kungiyan kafto muna batun kungiyan glow na ba wurin kafto ba ko don batun kungiya muke yi to shike da Allah ke mu da kungiya da mu gure baka da kaka haka to be said Allah ya saka baka da alheri dan wa kuma ya kira we
ya zo da shawara ni yace wai Sheikh yi kokari networking shin nan ya saki to ni kuma na samani ya fito wannan company nan ne domin kusan companies din suna irin wannan suna compete ban sani ba ko ya zo musu you know advertisement na ma wai no wai yana so ndi ya ji maganan Sheikh da kyau shi sai ya bashi wannan suggestion na madi to arwa yau di batun advertising na wasu sun ce wai kila abin da yake so yayi kenan zamu duko another caller kuma mu ji bakin mai shi yanzu na on Kibla FM website mu www.kiblafm.com ku log on akwai resources mu akwai nambobin mu kuma wurin nan kan wannan site din nan assalamu alaikum caller da ke kan line sunan da kuma da ke kira boy zamu drop mu shirada wai mu kawo another caller domin na so in an zo ai ready I say in the kamata domin in an zo ai magana direct zamu zo the next caller in line assalamu alaikum caller sunan da kuma da kake kira Naam. Sunana Abdul Salam Ali ina kira daga Canada. To brother Abdul Salam duniya ana sauraron kan Kibla FM. Sheikh Yahya kuma yana tare da mu naam bismillah. To tambayan nake son yi ba. Na ji wani cikin azumin ganga wani malami na fadi wa kamar dai ba. Wai duk wanda yake da kanshi musulmi. Musulmi banda ka kake in da ke ba shi ya bani ba ta dika bani ba al-sunna bani amma kake da kanka dai musulmi dai ke munafiki ne. Idan na so malai bani bayani to wannan fa yara ce mun shi Very good wonderful dan wa daga Canada Allah saka maka da alheri Sheikh Yahya ya tambaya mai kyau akwai wasu mutane wai in kace kai ka gaji da kungiyanci baka so wani bangare kana so addinin musulunci kawai kace kai musulmi ne wai in kai wannan magana sai su ce kai munafiki ne don ya kamata ka cire bangare daya kar ka saura ka ce kai musulmi ne kawai Sheikh Yahya me za ka gama wannan mutane yana so ji bayani na'am to na farko dalilin da yasa mutun zai ce ma munafiki dan ka tsaya a musulmi na'am a gyara sayuwa Sheikh dalilin a gyara sayuwa a soma bayani na'am kai wallahi ba shine kai wallahi saboda baka shiga fatin sa na kungiyar sa ba amma ka san muna ji dalilin da zaka ce ma ji saboda gatin sa da kungiya amma idan zaka shigo kungiyar diga in baka shiga nan fa kana a matsayin mun muna tare muna ji oh boy Sheikh Yahya networking shi ke bashi matsala amma yana nan tare da mu tambayan da aka yi kuma tambaya ne mai muhimmanci wanda zan so Sheikh yayi bayani domin wani abu ne da yake muna yawan ji Sheikh Yahya ayi bayani na muna jin ka ayi bayani assalamu alaikum Sheikh hey boy unfortunate waɗanda suke tare da Sheikh su taimaka mishi wurin wato networking ga domin jiya mun samu wannan matsala a bangaren shiga shi yau kuma muna cikin ai kokari going forward a nemi solution don mutane su ji maganar shi da kyau na'am Sheikh Yahya ai bayani muna jinka assalamu alaikum mustafa na Sheikh Bamu jinka Sheikh bamu jinka da kyau a gyara sayuwa bamu jinka da kyau a gyara sayuwa ai kokari a gyara sayuwa ya su mu jika yanda ya kamata domin muna so mu make sure kaman tambayan na anji kuma mun kusa kulle phone lines din nan mu zamu kulle phone lines din ya su mu reschedule another program another time na'am Sheikh Yahya ina ce kana tare da mu na'am masha Allah ai bayani yawa to na farko idan baka wata kungiya kake shiga kungiya ka tsaya musulmin ka daidai to wani ya ce to wani yana cewa duk wanda ya ce haka to munafiki ne to kada mu manta Allah dama ya fadi irin waɗannan mutanen a Qur'ani yace mu mutane mu ni dinilahi musulmai ku zama masu mai da lamari ga Allah wattaquhu ku ji tsoron Allah wa aqimus salat ku tsaya da sallah wala takunu minal mushrikina karku yadda ku kasance da
gashi suwaye mushrikai sai Allah ya ce minal ladina farraqu dinahum sune masu rarraba addinin su wa kanu shi'an suna maida shi kungiya kungiya sai Allah ya ce kullu hizbin bima ladaihim farihun kowace kungiya da nata take alfahari idan baka yi nata ba ba za ta yadda da kai ba yanzu mai wannan cewa in baka shiga wata kungiya ba kai munafiki ne ko da ka shiga kungiya saba ko sallah ba zai bi ka ba in dan izala ya fadi magane in ka shiga dariqa ko sallah bai bin ka kenan ya gama cewa kai munafiki ne kenan idan ka shiga shi'a nan ma ba zai yadda da kai ba haka in wanda yayi bayanin nan dan ahlus dan dariqa ne in ka shiga izala bai yadda da kai sai ka shiga nasa kenan an daina wa Allah tallan musulunci kowa ya koma tallan kungiyarsa addini ya koma kungiyanci saboda haka ina mamaki azo ana cewa kungiya kafa kungiya haramun ne ka kawo mani muhajirun ko ka kawo ko ka kawo hizbullah alhali abinda Allah yake magana alhali Allah yana magana akan raba kaifa kai ka sani zamanin annabi Muhammad ba za ka ce muhajiruna sun ware masallaci sun ce ba sa bin ansar sallah ba wannan fa kungiyoyi ne hatta kai ga ana sa bam a juna fa kuma wannan abu ya faru fa a Najeriya an tadda musulmai suna sallah wasu suka zo suka kafirta su aka ci gaba da sa bam a masallaci ana kashe juna kafin wanda bai sallah ya zo ya kashe ka shikenan mai sallah dan uwanka ya zo ya kashe ka ya hutar da shi wannan ba karamin hadari bane kuma da ka zo tattaunawa da mutum sai ya kafe kan abinda malaman su suka gaya masa duk ayar da ka kawo bai sauraren ta hatta da ayar qur'ani in ya kawo ta ba daidai ba ba zai taba yadda ya gyara ba dan ka a ce ya gaza kuma a rayuwar duniya akwai uzuri da mutum zai kawo aya ya kuskure a matsayin sa na mutum kace ba daidai bane yace eh alhamdulillah to Allah ya saka da alkhairi ya yadda ya gyara shikenan magana ta kare ko kuma in kace ba haka bane ya dawo ba ya gyara ayar shikenan an zauna lafiya amma akwai uzuri a rayuwa ba dan da ya wuce kuskure amma daga radda kai yadda baka kuskure to ka fa samu matsala a rayuwa kenan ina jawo hankalin al'umman musulmai yanzu ba magana kungiyanci ba hatta da aya Qur'ani wai in mutun ya bata kace mashi babu ya dawo ya gyara wai gani yake in ya gyara kamar ya fadi kamar ya taimake ka kamar kayye ma aiki alhali magana Allah ce wanda bata canzuwa a duniya to kenan duk wanda ya bata aya kai kai ya gyara ayan nan yake yadda ya dauko abin da babu yasa to yaushe zaka ce mashi kuma Allah ya hana kungiya ya saurare ka bayan duk ayar da zaka kawo masa ba zai da mutun da Qur'anin ma in ya bata ba zai da gyara shi ba wallahi ba ranar da zamu daidaita gaskiya da malaman duniya saboda qur'ani fa ba daidai suke jin shi ba bata shi suke yi kuma na ce muku yare yana canza ma'ana matukar aka ƙara wani abu ko aka rage na muku misali da mahaukaci da mahauci sati da sata bambancin kalma daya ce fa za ta canza ma'ana dan haka ni na san duk abun da zan yi ma malaman duniya in bance ni dan izala bane dan izala ban yadda da ni in bance ni dan dariqa bane dan dariqa ban yadda da ni in bance ni dan shi'a bane dan shi'a ban yadda da ni amma shi yasa nace kowa ya rike kungiyar sa tunda mu muna da uba ba shegu bane Allah ya rada mana addinin musulunci kuma ya gaya mana akwai annabi Ibrahim dattijon arziki Allah ya bashi dama yace huwa sammakumul muslimina min qablu shi yasa muku suna tun kan ku zo duniya dan haka musulunci sadda annabi Muhammad ya bar duniya an gama tsara shi an gayyato ku ku zo ku yi addini ne ba wai ku zo ku kiri-kiri sunan addini ba saboda haka in akwai mai tambaya ya bugo muna sauraro mun gode maka Sheikh Yahya Ibrahim Masisuka Allah ya saka maka da alheri a kwana nake kan line assalamu alaikum kana Love and Cable FM suna da kuma da ake kira wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu suna na Ibrahim Adamu mai nakari da malam gaye ina kira daga Najeriya To Malam Ibrahim Adamu muna murna jumuriyan Kawun Cable FM Sheikh Yahya Ibrahim Masusuka yana tare da mu ya sasseke muna manyan karatutuka wai a kawo wani aya ko a zo a buge magana cin nan da jumuriyan ka na gan kaman ka zo da ayar nan kuma ka zo ka buge magana cin nan shi yasa bismillah muna ji a shirye yake To alhamdulillah to da farko dai malam Fa'ada a koda yaushe muna budewa da godiya da jinjina a gare ku malam Fadu Umar ina muku fatan alkhairi da kai da iyalan ka da kana aiki mun gode malam Ibrahim ka muku da amin shi dauka ku
gaskiya wannan ba karamin adalci bane adalci ne sosai da sosai ni kai na ban yi tunanin haka ba saboda kasantuwar jira an samu matsalar service to kuma saboda adalci shine dama yake da wahala gashi an raba an ba da lokaci wanda kowa zai zo ya fadi abinda ya rige a cikin shi to gaskiya wannan ba karamin adalci bane sai dai mu ce Allah ya muku sakaya da mafificin alkhairi amin to Alhamdulillah jiya na saurari tattaunawa amma zuwa ƙarshe na samu matsalar batar sai a bayan na saurare ta so da haka babban malaminmu Sheikh Yahya Ibrahim su suka yana mishi fatan alkhairi kuma malaminmu na jiya Sheikh Ishaq Ibrahim Kagara to Allah sa dai babu nufi bane ina mishi fatan alkhairi to naji iya abinda naji jiya to amma ina mamaki a matsayin Sheikh Ishaq gangaren ne a cikin alqur'ani ya san alqur'ani iya gurgudu idan aka yi magana kungiyoyi yazo ya kafa hujja da muhajirun da ansar da makamantansu su kuma kamar bayanin da Malai Haya yayi idan za mu yi domin Allah kowa ya san ba daya bane dalili su wa'annan kai karshe ma su kusan yanzu zai yi wahala a samu waɗanda suka bayar da jinanansu da rayuwarsu akan musulunci wanda suka taso su a tarihin ma yanda suke rubuta a tarihin ma yanda suke rubuta muhajirun yanda ansar suka karbe su kusan yanzu ba dukkan musulmi bane zai iya yin wannan abu to amma su wannan kungiyar ana magana izala dariqa tijaniya kuma duk da shek bai fadi a kungiyar shi ba amma a ba oh boy mun lose dan wannan ya sake kira subhanallah mun lose shi ya sake kira za ba shi dama yayi sauran bayanin da yake so yayi na mi ya kawo mun karin bayani ne ya sake kira kuma ta karshe kira zai tura wani tambaya zamu doki calls din nan guda guda uku sannan mu kulle line na lokaci mu ya kai mun doki three ya so zuwa gaba mun sake dawo mu kawo Sheikh Yahya Ibrahim masusuka izo ci gaba da bayani on Cable FM website mu www.cablefm.com kun log on ka wannan site na ku shirye shirye mu akwai kuma lambobin mu da ake dauka a kira a miku tambaya za mu shigo da next caller mu salamu alaikum caller suna da kuma da ake kira wa alaikum salam na'am suna da kuma da kake kira dan wa to obviously ina ce jama'a kun ji wani number Nigeria ne ya kira number Nigeria ne ya kira ya samu wannan breaking na ya sake kira ya so mun doki calls din nan kamar da na fada uku sai mu kulle line nan mobile shake magana na mintu kaman biyar tuna mu gama wannan shiri mun sake dawowa zuwa gaba mu zo mu ci gaba da sauran wato bayanin da shake dai zo yayi kallon dake kan la salam sunan da kuma da kake kira wa alaikum salam wa rahmatullah shake malam fadi barka da warhaka barka ka dai dan wa farko ina yi mun gidan radio fata alheri Allah ya sada Allah ya saka muku da alheri irin kokarin da ake a kodi shi na biyu kuma ina yi ma babban shem fatan alheri Allah ya saka mashi da alkhairi a duk irin yanda yake mana kokari a koda yaushe yana ƙara gaya mana gaski kuma magana Allah yake gaya mana mun gode sosai daga dalibin shi Muhammad Kabiru Samarin Zaria ina yi muku fatan alheri kawai amin mun gode kwarai dan waya kira ya mika fatan alheri mu ma muna miki fatan alheri mun gode mishi Allah ya saka miki da alheri website mu kiblafm.com tuna na Fuad Umar yanzu calls din zamu doki biyu mun doki calls biyu ga zamu ji bakin Sheikh Yahya masusuka na minti biyar ya so mu aje wannan shiri Sheikh Ishaq Ibrahim Kagara na san yana nan gefe yana monitor abin da ake ciki domin ayan da ya karanta nan inji Sheikh Yahya masusuka wai yayi ya ji ma ayan nan ciwo wai ayan nan ya ji ma ayan ciwo bai kamata wai ya fadi wai ya kara yayi kare wurin nan wai babban matsala ne to shin ya ka wai ya kamata ya zo ya explain me yasa ya kara wannan abin wurin nan inji Sheikh wai ya kamata ya explain
To zamu duku Colin nan nace wanda ya shigo da zuwan nan ne Malam Ibrahim Adamu. Assalamu alaikum Malam Ibrahim Adamu, a karkare sauran maganan da ka soma da zuwan. Na'am. Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. To idan muka duba, idan muka dubi kungiyoyin nan, ana cewa dukan su suna magana akan musulunci ne. Shin ya za a yarda? Shin akwai rana ko akwai wani wanda ya taba ji ƴan izala sun zo sun kafa wa'azi? Malami yana hawa mumbari, yana hawa sai ya lissafa yace Tijjaniya, Qadiriyya, Shi'a, yace kun ga waɗannan mutanen ku yadda da su mutanen kirki ne, musulmi ne, cikakku musulmi ne. Akwai wani mutum ɗaya wanda aka taba yin wani wa'azi haka ta auku? Ko kuma a ce a'a ƴan Shi'a suna wa'azi bayan sun zo sun hau farko su lissafa da izala da Tijjaniya da Qadiriyya, su ce mutanen kirki ne wannan addinin su na musulunci sahihi ne? To idan misali wannan abu ne wanda mu ana mamu wasa da hankali. Idan ka duba kamar karatun da malam ya taba yi, siyasar ƴan boko da siyasar malamai, to haka ne fa. Idan ka duba siyasa, malam Fa'ada zai kasance gida ɗaya kuke da mutum, uwa ɗaya uba ɗaya, wallahi da kun canza jam'iyya. Idan misali a matsayin ka na yayana, na san cewar in ka ci dole in amfana, amma dalilin mun canza jam'iyya ni da kai, wallahi ba mu gamarci ji da kai. Bai yiwuwa in je in hau mumbari na kamfe in nuna ka in ce kai mutumin kirki ne a zaɓe ka. To saboda haka mutane ko su so ko kar su so, wannan aƙidin haka suke. Mutum ya zo ana magana ƙungiya Izala Tijjaniya, shi malami ne, yana karanta littattafai, ya sani kowanne akwai littattafai hadisai ma wanda su ba su yarda da wa'ancan ba. Ka ji an ce hadisi sahihi ne kuma daga Annabi, amma ba a yarda da shi ba saboda wai mai littafin ku wanda ya rubuta littafin ba a ƙi da ku ɗaya ba. To ta yaya za a yi saboda an ɗauke mu takumai a zo wai kai a matsayinka wanda kake alaramma ka zo kana kafa hujja muhajirin, je ka misali ba shi muhajirin ɗin. Shin muhajirin ai Allah ne ya kira su da haka? To Izala Tijjaniya, Qadiriyya, ina sunan ta, ina inda Allah ya kira su, ko ina Annabi ya nuna ga su inda suke alƙur'ani? Wai wannan, wai ka gani Malam Ibrahim Adamu, wai wannan bayani nan, wai akwai cikin wai an kira wasu, Ubangiji ya kira su Hezbollah da sauransu wai cikin Alkurani, inji Shaki Yahya masu suka, wai wannan ba hujja ba ne? Amma wasu kuma suka ce tunda ya kira su da wani suna daban, yana gwada kamar musulmai sun yi su identify da wani subname, wani suna karkashin musulmin. So aje wani sunan kungiyar wurin nan, wai wannan hujja ne? Kai ra'ayi da wannan magana? Amma Shaki Yahya wai samsam wai ba hujja bane ji Shaki Yahya mata suka, wai wannan maganan nan ya janye? Na'am. Ai Malam Fa'adu, mu aje muhajirun da ansar, idan ka dauki Annabi shine auta, shine karshen annabawa. Duk annabawan da Allah ya turo, babu wani annabi wanda ya zo Allah ya aiko littafin ya kareta littafin da ya wuce. Har yana magana da mutanen Annabi Isa, duka waɗanda suka wuce babu wani annabi wanda ya zo ya nuna bai yarda da shi ba. Wallahi idan zai faɗi gaskiya, ya sani shi yanzu akwai wanda musulmi ne, hafizin Alƙur'ani ne, amma bai yarda da musulunci shi ba, dalili ba a ƙi da shi yake ba. To kina ashe kaga kenan. Ai gobe kan Kibla FM Sheikh Isa Kagara zai zo wannan maganan, don ai maganan shi wai ya karanta wani aya, ya kara ayan nan, inji wani ya rubuto yanzu nan, wakila wani wa'i ne ya sauko da bai aka kara, shi dai bai ce haka nan ba. A wannan kuskuren baki zai janye. Amma wai kuma kila ko wani aya daban ne shaki ke ya je gani ne, wanga kuma ya ganshi da duka dai in ya so dai ya clarify wannan maganan nan, domin ka san shugaban alaran momi Naija ne, shi yasa in dai yayi tuntube arshi ne zai janye ce kaman gaskiya ba wannan ƙarin wurin nan, ina da imani. Amma in dai haka nan ne, in dai ina wurin nan yayi tafsirin wannan ayan nan, domin zai zo a shirye gobe. Mun gode kwarai Malam Ibrahim Adamu da naka wonderful contribution, Allah ya saka maka da alheri. Mun gode kwarai, mun gode. Masha Allah. Bayan Allah, sauran final column mu, za mu duki one more sai mu ba Sheikh minti biyar ya yi muna wato closing remarks. Mun sake dawowa da shi,
mun sake dawowa da Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka domin yayi maganganun da yayin duka Sheikh Kagara yana nan gefe yana kallo abin da yake gefen kuma yana sheye kan wani babban tudu ne yake sai yana kallo abin da yake ciki shi sa Sheikh Yahya kuma ya wani magana yace wai karatu na addini wai ba yin shaboye ana cire zani nan ne a yi shi fili wai haka Allah ya ce ayi abin nan shi sa wai ya zo yana deliver ne direct to shi kuma Sheikh Kagara in yazo ya kamata yazo ya deliver abin nan kuma directly kada shiga nan a fito nan wai aje ayi shi yanda ya kamata wai a dinji Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka wai tijaniya Shi'a Izala wanda suka kafa sunan duka yana tambayan su na masanyin iyayen su in ji su wai domin kamin su kafa wannan kungiyoyin nan iyayen su sun zo su yi musuluncin su wuce shi yasa in dai suna kafa wannan abin suka kakkafan nan na masanyin iyayen su yana musu wannan tambayan nan ni banda answer to wannan amma in aka zo an ji bayani wannan ba shakka zamu shigo da last caller mu ya so mu wrap up wannan shiri kuma kan ne zaka kira ka neme good position karka kira ka zo kuma baka samu kayi magana shi yasa zaka samu ka samu wuri mai kyau da zaka zauna kayi tambayan nan ya so in tambayan ya shigo a ji maganan da kake fadi wannan da kyau amma karka kira ka san baka da good network zaka blow ma wasu chances kenan do akwai inda yake suna nan a shirye su yi tambayan su shi yasa in baka da good network karka kira ka delay wannan lokacin mu ya kai assalamu alaikum caller suna da kuma da ake kira assalamu alaikum wa sunana Abdulrahim Sabiu ina kiran ka daga Katsina State Nigeria Dutsen Ma local government to dan uwa muna maka fata alheri kana tare da mu live on Cable FM duniya ana sauraron ka ko kuma mallan wato Yahya Ibrahim Masussuka yana sassake muna karatutuka masu tsada wasu kuma suna da zafi amma duka mun ji ka zo da ayan nan ne ka zo ka kare magana nan ne ko ka zo ka buge magana da yaji muna jin ka wani na kira ne domin in yi maka addu'a Mustafa Ad da kai da babban malamin mu Sheikh malami ya Masussuka Allah ya saka muku da alkhairi Allah ya kara muku daukaka da basira Allah kuma ya sa aljanna firdaus ce muku ma iya dalilin da yasa na kira kenan sakamakon na tari abin ne ban ji farkon abin da ake tattauna akai ba ine muku addu'a Allah ya saka da alkhairi mun gode maka dan uwa ya kira ya zo muna da addu'a mu kuma muna fata Allah ya maka haka nan wonderful beautiful way a gama wannan shirin ga callers ne suna zuwa yanzu suke shigowa unlimited amma saboda karancin lokaci ba mu doka duka amma za mu zo back mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawan in mun dawo kuma za mu kawo wato gobe insha Allah muna da niyya gobe mu zo da Sheikh Kagara Sheikh Kagara ayan da yazo karantan nan da wasu maganganun da aka ce yayi nan in ji Sheikh Yahya wai yayi maza zai zo janye wannan ayan nan ya janye ce kaman ba shi wurin nan wai zo yi wannan abin nan domin masayin shi alarama ya kamata ya zo janye wannan abin nan sannan kuma akwai wasu points da dama da aje ma Sheikh Kagara wai Sheikh Kagara ya kamata yi adalci ya zo amsa wannan maganganun nan ina da imani kuma za yi haka nan za mu je back to Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka ya doki minti biyar Sheikh ka kulle muna wannan tattaunawan ga za mu saki dawowa da kai amma kaman da nayi magana ku kasance tare da Cable FM Sheikh Kagara yana anya zuwa domin an sunan shi yayi wa cikin wannan tattaunawan ga dole ne yazo ya bude baki kare kanshi kuma sanan hujjojin da magana da ke hannun shi duka ina da imani zai zo ya shanya muna jinka Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka on Cable FM a doki minti biyar a muna magana ta karshe a kulle muna wannan tattaunawa na'am Sheikh wato alhamdulillah godiya ta tafi daga Allah subhanahu wataala shine a karshe ina so in yi nasiha ga al'umman musulman duniya su sani matukar zamu bar abinda Allah ya ce to fa maza ba'dal haqi illa balal ba wani abu da ke bayan gaskiya sai bata in dai a addini ne har mutun ya gama rayuwarsa ba zai samu wani wuri inda Allah ya bada lasi a kafa wata kungiya da sunan addini ba wannan abu da ba a ce mana addini bane kaga tunda muke wa'azi ba mu taba cewa PDP haramun bace ko APC haramun ce ko AFGA haramun ce domin basu ce addini bane sun ce harka ce ta rayuwa in kai niyya kai in baka
kai niyya ba ba sai kai ba amma ba za a ce musuluncin ka bai yi ba dan kaki APC ko PDP amma yau babban abin da ya dame mu shine ya zama in ba kai izala ba a wurin dan dariƙa musuluncin ka bai yi ba kuma bayanin da nayi akan ayatan babban abin da ya dame ni kan al'ummar musulmai shine da mutum bai yadda cewa yayi kuskure bari ya gyara kuskuren sa ba dalilin da Allah ya kawo istighfari dan ya san dan adam zai iya yin kuskure saboda haka a kuskure za a iya kafa kungiyoyi a cikin addini ya kamata musulmi in yaji cewa Allah ya hana to ya ce ya tuba shikenan ya daina kungiya ya tsaya a musulunci kuma a ga na muna ji kuma kawa ku sani ba su taba muna tare muna jin ga bayani yawa kenan dan adam zai kai yin kuskure a addini ko a wurin rayuwa ya kamata da an masa nasiha an ce kaza ba daidai bane in dai abin da aka gaya masa gaskiya ne ya bari kenan yanzu da aka nemi ayat izala babu ita aka nemi ayat dari na muna ji ayan izala babu ita ayan tarike kuma babu ita to ayi magana wunin nan na'am boy to na'am kace ayan izala babu ita ayan tarike babu ita a ci gaba daga wurin na'am yawa hatta izalan nan muka ce annabi ya rasu da shekara 1332 aka haifi Shishak Abubakar Gumi sannan aka haife shi ma har ya kirkiro izala kenan tunda aka nemi ayar a Qur'ani babu sai ayi hakuri to babban abin da ke jawo mana matsala shine mutun ya gano kuskuren sai ya gaza gyarawa amma yin kuskure mutun ya ji dalili ya gyara wannan abu ne mai kyau Allah ya kirkiri istighfari dama saboda ranar da kai kuskure ka gyara ba ai dan adam ba kuskure ba to magana da nake so in cike da ita shine Shek Ishaq Kagara ayan nan da ya bata ba bata ayan ne yafi damuna ba domin a rayuwa akwai uzuri na sani cewa ni ma zan iya karanta Qur'ani in yi kuskure malami na ma duk inda malamai na suke a duniya za su iya karanta Qur'ani su bata ayar ko su yi kuskure amma adalci shine inda kai kuskure aka ce ma ba daidai bane to ka dawo ka gyara idan da na ce masa da na kawo ayan nan ya musa mani ni kuma na ce a babu to da ya ce eh haka ne yayi kuskure wannan aya lalle abin da na faɗa haka ne to da har abada bazan tada magana ba don nima bai wuce in yi kuskuren nan ba a matsayina na dan adam amma kai kuskure ka kafe akan kuskure wai dan kada gani kake wai in ka faɗa girman ka zai faɗi to shi ya faru a bangaren izalan nan ma da dariƙa da shi'a da na ce babu kungiyoyin ayoyin da na kawo sun yi fata-fata da kungiye ya gane babu kungiye mabiyansa sun gane babu kungiyar amma gani yake in ya yadda ya ce babu ita to gani yake girmansa ya faɗi wannan kuma hadari ne a rayuwa ya kamata kamar yadda aka kawo ayoyi da babu kungiyar nan to ya saki ya ce babu shine yawa kansa adalci to irin yadda ya kafe a kungiyar nan ne shine ya kafe a wannan ayar shi ma har ya tambaye ni to watul alaihim naba'anuhin a wace sura take kana muhaddacin qur'ani a kawo aya babu wata watul alaihim naba'anuhin sai wannan kuma tana suratu yunusa sura ta 10 aya ta 72 kuma watulun nan na kawo masu duka guda 5 ne a qur'ani sannan fa in tawallaytum da na kawo guda uku ne sa'altukum biyu ne min ajrin sun zo so 10 alayhin da ka kara kuma ta zo ne so 162 akwai alaihu guda daya a cikin su to wannan abu ne da ne cikin ayar kuma da kamar watul alaihim naba'anuhin guda biyu ce sai ka ce eh tauri kaza ce tace kaza to watul alaihim naba'anuhin dinnan kwara daya ce kuma babu alaihi to da ka kafe kan akwai alaihi wallahi kuskuren bai ban mamaki ba sai kafe wanda kai ka tabbatar ka yadda ka gyara haka da ka ce mani izara gaskiya ce dariqa gaskiya ce shi'a gaskiya ne shi ma wannan abun bai ban mamaki ba saboda fahimtar ka ce abun da ya ban mamaki shine da na kawo ayoyin da suka haramta kungiya ka kiyarta kuma na gaya maku malaman duniya zai wahala mu daidaita da su dangane da tattaunawa saboda suna bata qur'ani kuma su kafe akan haka su kiyarta kuma canza ma aya baki ko ƙara baki ko rage shi yana sa ma'ana ta canza kamar yadda ne misali kamar yarenka na Hausa in aka ce baban suwa ne yazo gidanmu yayi sati kwana bakwai ne yayi amma
kana maida cidin nan ka maida ta ta kace baban suwane yayi sata gidanmu ya zama barawo kamar in kace baban suwane mahauci ne kana nufin yana sai da nama da ka kare ke kace baban suwane mahaukaci ne kana nufin ya zama mahaukaci ba mai hankali ba kenan bata qur'ani yan uwa yana sa mu ta rigima da malaman duniya ba wani abu da yake jawo mana matsaloli muke muqabala mu ta gumi saboda mi saboda zaka kawo aya wani ya kawo ta ba daidai ba kuma ya mata fassarar da ya ga dama ta yadda ya bata ayar kuma ai juyin duniya yake yadda dan haka ina bada shawara shine ka yadda a matsayinka na dan adam duk abin da kai ba daidai ba to in an ce ma ba daidai bane wannan mutum ba yana kin ka bane kuma idan za a biye ma kukan wanda ya kare to har abada ba za a dora shi ba yanzu in mutum yazo ya kare kace dalilin yana kuka ka fasa dora shi baka yi masa adalci ba to mu ma idan zamu biye masu kafirta mu cewa ai ɗan kaza ne kafire ne kayya kayya to ba zamu zo mu yi muku azimi ce ku aje kungiyar nan ba saboda haka muna kira ga musulman duniya shine su yi fakin da kowace kungiya su tsaya sunan da Allah ya rada masu shine sunan addinin musulunci amma gobe ina nan ina sauraron Sheikh Isaka Kagara inji yadda zai yi da alaihin nan wanda na jawo aya yace dole sai na sa alaihi kuma babu ita naji irin kwanar da zai yi in yazo wurin zai tsallake maganar ne koko zai dawo ya yadda cewa babu inda ya kai yadda babu alaihin nan to dole ne ka tabbatar babu can kungiye don shi ma babu dalili kafewa ne kai idan kuma alaihin nan ka binciko ka tabbatar akwai ta kafewa kai akan babu ita ka tabbatar sunanka na kura ya tashi fa ya koma akuya domin kura ta koma akuya matukar wannan abun aka tabbatar ba haka yake ba a matsayinka na shugaban alarmomi kuma kazo ka kafe kan lalle ayan nan sai an sa mata alahi wallahi tallahi kura ta da ka fada ba daidai ba da nace maka ba haka bane ga yadda yake yadda na ja haka yake to da shikenan maganan ya wuce har abada ban tada ta don ni ma dan adam ne ina kuskure Sheikh Yahya kace kura ya zama akuya wannan babban kura na'am Sheikh Kagara ya ji wannan magana Sheikh Yahya Ibrahim Masusuka mun gode maka kware da bayani lokacin mu ya kai muna maka godiya Allah ya kamu gobe zamu kasance tare da Sheikh Kagara mu ji maganan da zai zo faji domin maganan sunan shi yayi yawa cikin mun ji wannan bayani Sheikh Yahya Ibrahim Masusuka mutan duniya da Kibla FM muna maka godiya muna ce maka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Wonderful Sheikh Yahya Ibrahim Masusuka yazo ya deliver nashi kamar yanda muka alkawali Sheikh Kagara yana nan zuwa kuma yana ji maganar nan duka da ake yi zamu ji shi ayan nan da aka ce wu yazo ji ma ayan nan ciwo duka mun ji abinda zai fada game da wannan duka in Allah da mun dawo on Kibla FM until our next presentation sunana Fuad Umar ina ma dukan ku sallama na musulunci ina ce muku salam